ke zabari san ki ne linzamina. Ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. Ki tsaya ki ji kalmar so gafarin soyayya ta san ki ya shiga ruhina kin zamo warakar cuta so zuci yake saka kin karanta wasiƙa ta mu kasance a tarbar so ni da ke ya mai sona. Gani kwanke da sassarfa ki tsaya ki ji zance na san ki yi linzamina sai ki zamta korana so ki mun bar gonar ba su cike dai ta nuna sai da ke zan rayu so ki mun kalmar kauna. Ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. San ki zai ya zama tari in ki kai furcin kina mai kishi zai yi nemo ruwa sai ki tausasa kalbina domin ni ki saya ni tausayawa maricina kin ga taswirar kauna na riko miki hannuna. So ta tantane ta rikice tun a san da muka yi araba mai halinkin za a bida adadi ba a samu ba so da dinsa akwai radadi matsalansa ba zai faɗi ba shi ya sa ne nake gausi mallakar kyawar sona. Ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. Rayuwa ta da ke na fi so zana karya labon makiya murmushin ke da ke marari a ruwa a ganin kaya yan hali da zuwa gunki mai keken halayya sai mu hau zirgin kauna ni da ke ya mai sona. Sai da baki ake lasa son ki zuci ba zai fita ba su ki zami da akala ni da baki da karragama zan faɗa har da ni shela so a zuciya min damara tallabe ni muradina. Ba na so na ji kalmar so ban aminta da soyayya ni ka bar ni ka ɗau haƙuri ba na son kalmar ƙauna. Ya doyar da ɗauki so kin zarce na alfadari shi ya sani ya kominki karsashin sori marari za mu kauda magautanmu masu samun cikin lamari za mu yi auren kauna ni da ke yawon sona.